An rushe babban tandirin wutar lantarki gurin da ake harhaɗa makaman nukiliya a ƙasar Jamus kamar yadda wani hoton drones ya bayyana. A ƙasar Jamus, waɗansu hotunan ƙananan jiragen na drones sun nuna lokacin da ake rushe wasu tandirin sanyaya wutar lantarki na makaman nukiliya a wani yanki da yake cikin ƙasar ta Jamus. Garin Gundreningen da ke yankin Bavaria, wannan aiki yana daga cikin sabon salon gwamnatin Jamus na daina amfani da wutar lantarki ta hanyar amfani da makamashin nukiliya wanda gwamnatin kasar ta daura ɗan ba. An bayyana cewa gwamnatin kasar Jamus ta fara wannan aikin ne tun cikin shekarar 2011 biyo bayan wani hatsarin nukiliya da ya faru a yankin Fukushima na kasar Japan. Rahotanni sun bayyana cewa kimanin tan 600 aka tanada na manya-manyan bama-bamai tare da ramuka akalla guda 1,800 domin tabbatar da cewa rushewar ta faru cikin tsari ba tare da wata cutarwa ko kuma yaduwar guba wacce za ta damu muhalli ba. Masu aikin sun tabbatar da cewa gudanar da wannan rushewa ta faru cikin nasara kamar yadda aka tanadar da kayayyakin agaji kafin rushewar da kuma bayan rushewar don tabbatar da cewa wani abun cutarwa bai cutar da al'ummar da ke yankin ba. An rawaito cewa mutane da dama a Jamus sun taru nesa da inda abin yake gudana domin ganewa idanuwansu wannan mu'jiza, yayin da wasu ke labartawa cewa wannan ya kawo ƙarshen rufewar wani babi na amfani da makamashin nukiliya a faɗin ƙasar ta Jamus baki ɗaya. An bayyana cewa tun biyo bayan yanke wannan shawara, gwamnati a ƙasar Jamus ta rufe dukkanin tashoshin nukiliya a faɗin ƙasar baki ɗaya don tabbatar da tsarewar muhalli tare kuma da kare al'umma daga shiga wani abu wanda zai iya kasancewa na cutarwa tare da ɗaukan makamin rusa wannan shiri baki ɗaya. An bayyana cewa a hankali gwamnatin ƙasar ta Jamus ta kuma mai da hankalinta gurin samar da wutar lantarki ta hanyar iska mai juyawa da kuma hasken rana tare da rage dogaranta da amfani da iskar gas a gurin samar da wutar lantarki wacce za ta iya kasancewa mai haɗari ce a nan gaba ko kuma sakamakon gujewa haɗarin da ka iya kasancewa tare da ita idan wani abu mara kyau ya kasance ya faru. Izuwa yanzu dai wannan mataki na gwamnatin kasar Jamus ana ganin ya buɗe sabon babi a cikin duniyar fasaha da ci gaba, yayin da nukiliyar da ake ganinta a matsayin wani babban abin tunƙaho wanda idan ƙasa ta mallake shi ta wuce raini, sai gashi a wasu ƙasashen waɗanda suke da tarin makaman nukiliyar tun tsawon shekaru sun fara yanke ƙuduri tare da shawarwarin lalata abin da ya kasance yana hannunsu domin tabbatar da tsaro da kuma lafiyar al'ummar ƙasashensu. Makamashin nukiliya a duniya ya kasance makami ne mai matuƙar amfani, musamman idan aka juya amfaninsa gurin samar da makamashi, amma kuma yake da wata illa da haɗari matuƙar ƙasar da ta mallake shi bata ba shi kulawar da ta kamata ba. Wannan lamari dai yana kama da buɗe wani sabon babi a duniyar ci gaba, yayin da masu ilimin kimiyya suke ta ƙara gabatar da wasu ƙere-ƙere tare da fasahohi don tabbatar da cewa an samar da makamashi ta hanya tsaftatacciya wacce za ta kasance mara cutarwa ga al'umma da kuma duniya baki ɗaya.